Dan gyara za mu tura duniya ne ta gani. Yau wannan motar da kuke gani jama'a ita ce motar police division na Dambam wanda barayi ne sun takura mana a hanyar nan. Yau ba ran da ba sa tarewa wayannan mutanen da kuke gani a cikin motar nan sun illata su sun kwashe musu kayayyaki da kudaden su da wayoyin su. Wannan shine abin da muka samu. Mun samu motar tana nan da dimi da mukulli a jiki da wayan police a kasa a bakin kofar motar. Ga yaro karami da aka masa illa bude. Wannan yaron da kuke gani jinjirin nan so barayi ne suka dake shi. Ina ɗayan ga wani yaro nan karami to wannan duniya za ta gani ga wani yaro nan karami idansa to jama'a dan Allah ku gani muna neman gwamnati ta bi mana kadunmu ni da kaina da nake maganan yau sati uku sun mun duka ga shaida a jikina sun kwace dukiyoyinmu da wayoyinmu saboda haka muna neman duniya ta sani ta gane ga abinda police suke mana wannan mu police and fito mun bi su fito mun bi su muka yi magana da su ba su da uniform a jikinsu sai mufti suka gudu jeji suka yi harbi suka shiga jeji to saboda haka mu muna neman gwamnati da ta dauka mana mataki ne da gaggawa akan hanyar nan in ba haka ba za mu dauki gaggawa mu ma za mu iya daukan mataki akan su yawa za mu kai mota kuma gidan sarkin Dambam daga gidan sarkin Dambam za mu dauke shi zai yi bayani shi ma za mu tura duniya ta gani yawa